To jama'a kada dai ku manta da Allah ku danna mana subscribing kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Amma kafin nan masu kallo da saurare muna roƙonku da Allah da ku danna mana subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.